Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. A wannan sashe za mu haɗu da Shurahbil ibn Hassana, wanda yake ɗaya daga cikin masu rubutu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma jagora mai ƙarfin zuciya da ƙwarewa, sananne ne saboda jarumtaka da muhimmiyar gudunmawa wajen ƙwace Bilad Sham da ya bayar. Shurahbil yana daga cikin farkon musulmai, ya sha wahala da tsanantawa a Makka sosai, ya kasance cikin ƙungiya ta biyu da ta hijira zuwa Habasha, sannan daga baya zuwa Madina. Ya yi aiki a matsayin mai rubutu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana rubuta wasiƙa daban-daban kamar zuwa ga mutanen Aila, kuma ya halarci yakuna na farko. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shurahbil ya yi yaƙi a yaƙin Ridda, ciki har da kasancewa mataimaki ƙarƙashin Khalid ibn Walid a yaƙin Yamama, inda ya taimaka wajen daƙile tawaye da dawo da haɗin kan Larabawa. Bayan an tabbatar da tsaro a yankin Laraba, Sayyidina Abubakar ya tura rundunoni 4 don ƙwace Bilad Sham daga Rumawa. Shurahbil ya jagoranci ɗaya daga cikin rukunai tare da kusan sojoji mutum 7,000, yana mai da hankali kan yankin Jordan. Ya taka muhimmiyar rawa a yakin Ajnadain, inda rundunar musulmai suka haɗu ƙarƙashin Khalid bin Walid don karya babban sojan daular Romawa. Daga nan ya jagoranci ko ya tallafa wajen nasara a yakin Fahal, wanda aka fi sani da yakin Fadama, inda musulmai suka ci sojojin Rum da ƙasa mai wahala da ambaliyar ruwa. Shurahbil ya ba da gudunmawa wajen kewaye da ƙwace birnin Dimashq, wanda shine birnin daular Rum ta farko da ya fada hannun musulmai, sannan ya ci gaba da ƙwace arewacin Palestine sau da yawa ta hanyar kewaya da sasantawa. Bayan yakin Yarmouk, an ɗora wa Shurahbil alhakin tabbatar da tsaro a arewacin Palestine, inda ya kammala haɗa yawancin yankin ƙarƙashin mulkin musulunci. Shurahbil ya shahara saboda ƙwarewa, tawali'u da jagoranci cikin ƙwarewa. Shi soja ne shiru-shiru, amma yana magana da izza, kuma yana jagoranci cikin nasara ba tare da neman suna ba. Daga baya an naɗa shi gwamnan Jordan, amma Muawiya ibn Abi Sufyan ya maye gurbinsa saboda dalilai na shugabanci. A hakan Sayyidina Umar ya tabbatar da cewa babu rashin jin daɗi ga aikinsa. Shurahbil ya rasu a shekara 18 bayan hijira a lokacin cutar annobar Amwas, tare da sauran manyan jagorori kamar Abu Ubaida, yayin da yake kula da sojojinsa a ƙasar Palestine. Rayuwar Shurahbil yana nuna mana sadaukarwa, jarumta cikin manyan yakuna da biyayya ga shugabanni. A wannan watan na Ramadan, yayin da muke yin shiru don ibada, haƙuri cikin wahala, mu tuna da Shurahbil, jagora wanda ya jagoranci cike da tawali'u da ƙwazo, yana dogara ga Allah a dukkan halin ƙalubale. Allah ya yi wa Shurahbil ibn Hassana rahama, kuma ya ba mu ƙwazo da gaskiya kamar nasa. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.